ƙasa kamar Najeriya. Kana jin rashin makamai ne ko rashin zuciyar yakin ce? Duka biyu akwai, domin mutane da yawa suna zato cewa ba su kayan yaki wanda ya kamata, su da kansu ma suna faɗa ba su kayan yakin da ya kamata, da kuma akwai kasuwanci cikin harkan yakin din wajen su manyan sojojin da sauransu, duk ana waɗannan zarge-zarge. Wasu matsaloli na tashin hankali su ne na kabilanci da na addini, su kuma a cewa wazirin adamanin shugaban Najeriya, ya za a yi da su? To ai kabilanci da kuma kawo addini rashin adalci ne. Idan shugaba ya yi adalci, ya ba kowace bangare ko kuma kowane addini hakkinta. Yanzu kana jin kan ba a ba su wannan hakkin? Babu gaskiya babu. To ba ni misalin yadda kake ganin ba hakkin ba. To bari in baka misali, ka dauki shugabancin jami'an tsaron ƙasar nan gaba daya kusan wajen mutum 20. A cikin kusan mutum 20 na watakila mutum 1 ne ko 2 daga kudu, sauran duk daga arewa ne, kuma a ce kusan yawancin su addini guda. To kaga ba nuna adalci a nan ba. Ina adalci. So kana jin zaman su yan gefe guda, yan addini guda, yan bangare matsala ne tunda dokokinmu da kuma tsarin mulkinmu ya ce in Allah ya baka shugabanci, kai ba ma kawai dokokinmu da tsarin mulkinmu ba, addininmu ma ya ce kai adalci in Allah ya baka shugabanci, ba tare da ko bambancin addini ko kuma na kabilanci da sauransu ba, addininmu na musulunci. Lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya je majalisar dokoki gabatar da kasafin kudinsa, wurin ya coshe da kowa, wasu na kowa suna yabo suna an daɗe ana samun ja ko matsaloli na cuɗanya tsakanin gwamnatin cin tarayya da kuma manyan majalisun tarayya. Ta wani bangare za ka bullo wannan matsala kaga cewa an samu tafiya tare? To ka san lokacin da shugaba Buhari ya zama shugaba, na yi wata jawabi na ce yana yiwuwa Buhari ya iya shugabanci amma kuma ba dan siyasa ba ne. Ina jin matsalan da yake ba dan siyasa to amma ba siyasa to ya zan ce yayi amfani dai da siyasa ya samu mulki, amma me dan siyasa in kace ba dan siyasa, me dan siyasa? Dan siyasa shine na ɗaya dai ka yadda kai dan siyasa ne, na biyu ka dinga sauraron jama'a, ka ji abin da kake so ka ji, kuma ko kana so ka ji ko baka so ka ji, ka saurare su. Na biyu ko kuma na uku, ka nuna adalci da kuma tausayawa mutane. Buhari ba wannan? Ban gani ba. Ka yake mun dauko magana Buhari, da kai da Buhari da yan arewa ne, musulmi ne, fulani ne, don haka abin ya cikin gida ce. Ta yaya musamman mutanen arewa za su yi bambanta tsakaninka da shi? Bambanci da yawa kuwa. To yana sai. Nan ci faɗa maka, ni dan siyasa ne, shi ba dan siyasa. Da yake nan, sai wani kuma. Akwai da yawa, da hurɗa da jama'a da rashin hurɗa da jama'a, wannan ma bambanci ne tsakanin. Sannan kuma dukkan ku kun sa kayan sarki na soja na yaƙi, ko wannan ku ya riƙe bindiga, kuna da kamannu da yawa. Abinda mutane suke so su cike har yanzu kuma haɗa faɗa tsakanin manyan ƙungiyoyin arewacin Najeriya da suke Kaduna. Ka san da haka kamar elders, menene northern elders da ɗayan da su Ango Abdullahi, wannan suna goyon bayan ka, wannan suna goyon bayan shi. To tun nan an fara samun baraka a arewa din. Ya za ku mutane? To ai ba wani abin mamaki ne a harkan siyasa ko kuma harkan sarauta, duka ta gada ai. Gida daya za ka samu wajen sarauta masu rabu biyu. Don haka a siyasance don an rabu biyu wani sabon abu ne. To yanzu mu shiga cikin batun takarar nan taka, me yasa ake so ka zama shugaban Najeriya ne? Domin
ina so ni a zuciya na ba abinda Najeriya ba ta yi mini ba, don haka kuma ina da karfi da zan yi wa Najeriya ko in taimakawa jama'an Najeriya, zan yakacin kokari na taimaka. Amma ba ka yi taimaka musu sai ka zama shugaban kasa? To ka iya sani fa, in kana so ka taimakawa yawancin jama'a, in baka samu shugabanci kasa ba don ka ɗauki waɗansu matakai wanda za ka yalwata rayuwar jama'a, ko me dukiyanka ba za ka iya yi ba. Ba ni abubuwa 3 zuwa 4 da kake jin ba daidai suke tafiya ba a Najeriya wanda kake son ka canza. Akwai abin da ke tafiya daidai ne a Najeriya, sai ka bani ka faɗa mini.